take a share muku a tara ku zallan ku cike a rufe ku ku hidire ni tsakanin ku she ku koma daga wanda ya bar gari she wanda ya je nemi wuri ya labe kun bar ƴaƴan mutane ƴaƴan talakawa yanzu ku je bakin office inda aka kama yaran nan ku gani uwaye na can a tsugurgune da kwanoni kowanne ya kawo ma dansa tuwo kun san an yi saboda ku wace gata za ku yi wa waɗanda kuka sa cikin wannan matsala cikin wannan damuwar kun dauki alhakin diyan bayin Allah ga banza da wogi ba ku jin tsoron Allah ne kuma babu mai iya fitowa ya ga muku gaskiya to za ku je gaban Allah ta faru kun hada ƴan Niger fada kun hada ƴan Niger rikici an kashe wanda aka kashe an kona ba wanda aka kona dukiya an bata ma wanda aka bata ma dukiya an yi to ku da aka yi saboda ku ku sani Allah na jiran ku in nan duniya babu bai iya komai da ku nan ba ina gani ba in kuna tafiya kowa bashi ake dan sanda ake bashi da bindiga bayan shi yana gadin shi abinda kuke jin tsoro za ku je fadiyan mutane a ciki kun fi kowa tsoron mutuwa kun fi kowa tsoron tashin hankali saboda duk inda kuke mai gadi ake baku bayan ku da bindiga da makami yana gadin ku a shi kuna jin tsoro yaya abinda kuke jin tsoro za ku je fadiyan mutane ciki ha kuma in fitina na da dadi ku jawo ƴaƴan ku su shiga gaba mana ku sayo matan ku su shiga gaba ku da kanku ku ja gaba ayi da ku mana ya za ku je ku labe ya za ku labe ƴaƴan ku yaya za ku boye matan ku she ku turo ƴaƴan mutane ƴaƴan talakawa waɗanda ba su da galihu don Allah mu ji tsoron Allah jama'a mu musulmai ne mu musulmai ne wallahi duk kyaukyawan zaton da nake mana nayi zaton dumbuguntar da ke cikin rayukan mu za ta tsaya baki cikin zuciya saboda ina tunanin cewa duk abin da muka yi niyan zamu yi zamu tuna akwai Allah zamu tuna mu musulmai ne zamu tuna duk abin da muka yi ni ketare iyaka akan wani bawan Allah Allah zai tambaye mu gobe kiyama a aqidar mu ta sunna abinda annabi ya karantar da mu idan aka zalunce ka idan aka zalunce ka she ka kai kuka a inda ake iya karbo maka haƙinka a karbo maka haƙinka ku duba yanzu idan wani ya kashe maka dan uwa a musulunci bai halitta ka dauki makami kai ma ka je ka dauki fansa don ka kashe wanda ya kashe maka mutum ba a musulunci ya halitta a musulunci idan akai ma naka rauni bai halitta ka dauki mata makami don kai ma ka je ka wa wanda ya maka rauni kai ma ka rama raunin ba a'a she ka je ka kai ƙara a wajen wanda Allah ya ce ka kai ƙara idan mu'mini ne shi shi musulmi ne shi she ya adalci ya karbo maka haƙinka idan kuma ba mu'mini bane ba adili bane ka rasa yanda zai ya karbo ma haƙinka to kai ma Allah ƙara hatta da talaka wanda aka fi ƙarfi Allah ya jarrabe ku da shugabanni azzalumai marasa adalci suna cutan ku suna zaluntar ku suna kwatan dukiyar ku me annabi ya ce ku yi annabi cewa ya ku yi musu da'a ku yi musu biyayya sahabbai suka ce ya rasulullah bayan sun zalunce mu bayan sun cuce mu annabi ya ce eh to adunal haqqal ladhi alaikum ku dai haƙin da ke kanku ku bayar da shi to namu da muke bin su fa ba za mu je mu kwato ba yace a a watasaluna allaha alladhi lakum na ku haƙin da aka hana muku ku daga hannu ku kai ma Allah ƙara shin ba ku yi imani bane da in kun kai ma Allah ƙara zai wanke muku hawaye ba ku yi imani bane da cewar in kun kai ma Allah ƙara zai yi muku maganin abinda aka yi muku na cuta ba ku yadda da Allah bane idan wannan abin ya ci gaba jama'a duk mai hankali dallati zana kirki mai hankali don Allah ya tsaya ya tunanin irin hanyar da kasar nan ta shiga wallahi kun cuci Niger wallahi kun cuci Niger kuma kun cuci al'umman Niger don ba amanan da aka ba ku kenan ba ba amanan da aka ba ku kenan ba a shekaran jiya na gaya muku jagora na kirki na gari yau tunda safen nan wani ya kira ni ya ce mini ga sunan suna wurin jana'izan dan uwansu da ya rasu saboda me ya rasu saboda ya je jihadi don Allah saboda ya je kare addinin Allah haka kawai akan zalunci aka kashe shi aka salwantar da rayuwarsa me kuke zato idan kowa ya dauki makami ya ce kare kansa zai yi me zai faru kasar za ta zaunu kasar za ta zaunu don Allah mu ji tsoron Allah mu yi makan mu adalci kuma mu sani Allah zai tambaye mu duk wanda yake iya tashi yayi magana wannan fasadin a daina shi
ku je ku zauna akan tebur a tsakankanin ku ku yi sulhu amma ku cire yayan mutane ciki wayannan yayan mutane abriya yara yan shekara 10 wallahi su da kansu ba san abin da suke yi ba da kansu yaran masu wannan abin wallahi ba san abin da suke yi ba ba su sani ba to ina masu hankalin da ke bayan su ina masu iya hanawa ina masu iya yin tsawa su ce a daina mu musulmai ne ba haka addinin mu ya karantar ba ku tsawaci ƴaƴanku ku zo ku zauna akan tebur a tsakankanin ku ku manya ku waku tsakankanin ku dukkan ku kowa laccizo ne da bangaren masu ikon da bangaren yan adawa dukkan ku laccizawa ne dukkan ku manya ne kuma masu hankali ne ubanni ne ku kuma za ku iya magance matsalan nan ba tare da an zubar da jinin kowa ba za ku iya magance matsalan nan ba tare da an wa kowa banna ba za ku iya wa ku magance matsalan nan ba tare da zamantakewa tsakanin makwabci da makwabci ya lalace ba ba tare da aure tsakanin mata da miji ya rabu ba wallahi za ku iya magance wannan matsala kuma ta hanyar me ta hanyar halissan ku na lattizantaka da Allah ya ba ku za ku iya ku magance wannan matsala amma kowa ya rungume hannu yayi shiru sai dai a koma ana ba juna labari amma an bar barnar tana ta faruwa ba a magance ta ba kai don bata kawo gare ka ba ganin kake yi bulus ce kake ci idan abin ya mamaye ko ina yaya kuke tambanin za ku rayu kuma koma ba komai abinda ni dai kullun nake gai shin ƴaƴan mu da jikokin mu don Allah wace irin ƙasa za mu bar musu yanzu a al'adan Niger yanzu an kai yaro dan shekara 10 sha 12 yazo ya tare hanya da adda warin baban shi sai ya kallige mun baban shi yace sauke ba ni kaza ko in fashe maka madubin mota ba ni kaza ko in kona maka mota saboda me saboda idanunsa sun bushe saboda zuciyarsa ta ke kashe shin ina baban da ya kamata ya masa tarbiya ina mahaifiyar da ta haife shi ina ƴan uwan shi da dangin shi da ya kamata su kama hannun shi su zaunar da shi su tarbiyantar da shi ina suke ya jama'a a ƙarshe don Allah kira ne nake yi zuwa ga wayannan shugabanni manyan ƴan siyasa duk abin da yake faruwa ta dalilin ku yake faruwa ina hada ku da Allah ina hada ku da girman Allah da kuka yi imani da shi don Allah ku kawo ƙarshen fitintunan da suke faruwa ina hada ku da girman Allah ku zauna a tsakankanin ku akan tebur ku sulhunta al'amuran da ke tsakaninku masoyanku ne duk waɗanda aka cutar masoyinku ne waɗanda kenan suna ci gaba da cutuwa kuma masoyanku ne ku tuna da su ku tuna da yanda suka amince su bayar da rayuwansu su bayar da jininku su je su mutu dan ku to kuma ku tuna son da kuke musu ku ce a ku dakata ba shi kun mutu saboda mu ba ba shi kun mutu ba ku dakata akwai hanyoyi na shari'a akwai hanyoyi na sulhu akwai hanyoyi na sulhu ta tantaunawa wanda zamu zauna a tsakankanin mu mu wa mu kowa ya san kowa zamu zauna a tsakankanin mu mu san yanda zamu sulhunta al'amuran mu amma ku ci gaba da zaman ku yanda kuka saba ku ci gaba da rayuwar ku yanda kuka saba bahaushe ya auri bazabarma bazabarmi ya auri bahaushiya bafullatani ya auri buzu buzu ya auri bafullatani nan inda nake muku magana kullun zan ba ku misali yanzu fadan zai fara daga siyasa she zai tsunduma cikin kabilanci da sauransu ku a ganin ku a Niger wa yake iya rayuwa shi kadai nan ni dinnan da nake muku magana ran nan na ba ku wani misali daya akai na to misali na biyu daga cikin duk kabilun da kuka sani na Niger kabilar da babu a gidana bai wuce daya ko biyu ba bai wuce daya ba ko biyu ina da yaya zabarmawa wanda uwaye zabarma suka haifa min su ina da yaya Hausawa ina da yaya Buzaye ina da ƴaƴa Larabawa ina da su ina da su ina da su idan kun ce shi an raba to cikin su nan wanne zan rike wanne zan mayar wanne zan rike cikin su wanne zan mayar wanne ne kuma wanda zan tace jini na daga cikin shi da yake gudu kuma haka ne tukka kafkin ku anan ba wanda bai yadda irin wannan sarki me yasa kuma muka amince tun farko muka saka rayuwar mu irin wannan don mun amince da dukkan mu musulmai ne don mun amince da cewar babu kyama a tsakankanin mu mutakar akwai musulunci
matukar akwai musulunci to ba kyama a tsakanin mu abu ɗaya da ke sa kyama shine rashin musulunci shine rashin imani amma in dai akwai musulunci akwai imani to dukkan mu ɗaya ne to me yasa ba za mu ci gaba da zama haka ba ya jama'a kuma duk wanda yake neman ya tarwatsa wannan wanda yake neman ya raba wannan to wallahi kamar yanda na maimaita tun a shekaran jiya ni ban yadda masoyina bane dan yana so ya raba ni da dana dan yana so ya raba mi da wanda ta haifa min dana haka ni ba zan dauke shi masoyina ba masoyina shine wanda zai karfafa zumunta tsakani na da wanda dama Allah ya riga ya hada zumunta tsakani na da shi amma me san ya raba zumunta da ni da wanda Allah ya hada ni da shi awa masoyina bane wannan to don Allah ina kira na farko tukuna ku talaka wanda ake buga kanunku kuka je tsakaninku kuna taiwa kanku wannan bannar yanzu yau tsawon kwana uku wani da duke ta riga ta lalace ta shi wani an kona wani an hana shi fita ya nemi abin da zai ci daga cikin al'umar mu fiye da kashi biyu cikin uku mafi yawanci waɗanda she sun fita ne su je su yi wahala su samu abincin ini ba zancan na gobe ba to kwana uku kwana hudu da aka yi an hana ka inda zaka je kai aiki an hana ka ka je ka bude wurin sana'arka kuna ganin cewar adalci ne muka wa kanmu so waɗanda muke yi dan su din nan a shekara ana yi wallahi wani yana da abin da zai ci ko ba ga bane a shekara ana yi kar a fito daga can gida yake tambaya yace to mutun nawa suka yi rauni mutun nawa suka mutu bakin kofar gidan shi da kewayen gidan shi da ko ina yana da dukiya ya sa tsaro ko ina ba wanda ya isa ya kusa da gidan shi amma duk barnar ku duba tun shekaran jiya har zuwa yau da ake ta yi wa akan wa abin ke ta juyawa akan talakawa akan waɗanda basu ji ba basu gani ba kun taji ku je ku kai wa ƴan uwanku hari can ku bata musu dukiya su ma waɗancan su tashi daga can su zo su bata naku haka in abin ya zama haka sai ku rusa kanku ku da kanku sai ku rusa kanku ku da kanku kuma daga baya duk wannan abin zai wuce sai a komo ana ma kallon juna kallon kaskanci kuma abin da aka riga aka lalata nan ba zai dawo ba mutuntun da ya riga ya zubin nan ba zai kwasu ba to tun yanzu a lokacin da abin ke iya taruwa don Allah masu iya tariya su yi tariya masu iya magana su yi magana ni dai ina kira kuma in dai har ina da kalimar da za a saurara don Allah shuwa gabanni masu iya magana su fito a bangare guda biyu don Allah ku fito ku yi ma magoya bayan ku jawabi ku fito ku yi wa magoya bayan ku jawabi ku biyu kuka je takara aka ce guda ɗaya ya samu guda bai samu ba wanda bai samu ba ya ce bai yarda ba shi ya samu da sauransu a to da wanda ya samu da ku biyu ne abin ya shafa kowa ya fito tsakaninku ku biyun kowa ya yi jawabi